to daɗa a game da kokowar takobi da za a yi a birnin Tawa insha Allah nan da sati biyu to akwai babban sako. Abba Ibrahim na Yamai ya ce a gaya muku Isaka na Doso shi ma ya kawo saƙon shi, sannan Zakiru Zakari Tawa ya ce a faɗa muku, inda Aibo Hassan ya ce shi ma a gaya muku cewa ƙarshe Yakubu Adamu na Yamai ya ce duk wannan zancen na yara a bar shi ma ga saƙon shi. Kun san ko wani irin saƙo ne? Insha Allahu gobe zan zo muku da saƙon da Abba Ibrahim ya faɗi, da wanda Zakiru Zakari ya faɗi, da kuma wanda Aibo Hassan ya faɗi, sannan da na Isaka in ruhe muku da saƙon Yakubu Adamu gobe in Allah ya yarda. Saƙon dole ne ya kamata duk ɗan Nijar ya ji shi, kuma in ka ji saƙon za ka ce to lallai za ka raba gardama kai da kanka in ka ji shi, amma sai gobe insha Allah.